duk faɗan adam inda ba shi da wani abu da zai iya mutuwa saboda shi to rayuwar da yake a duniya ba ta da amfani sosai. za ka ga wani zai iya mutuwa saboda masoyiyarsa, wani zai iya mutuwa saboda ƙasarsa, wani saboda kai kan balma kan siyasa ba babu wani abu a duniya. Mawaka wani bai ga abin da mawaka sun mutu, mawaka waɗanda suke wani bai gan shi ba sai mutu. Akwai wani ya da shiga aka zo zuciyarsa ta irin test ɗin da ake na HIV to suna tsananin soya da yarinyar da aka yi test sai aka ganta da HIV, sai likitan ya ce to gaskiya bai kamata ya aure ba, sai ya ce kaga likita wai me ake tsoro ne, sai ya ce mutuwa, sai ya ce to ni na yadda inda saboda ita ne mutu. ya zama kaisu kenan, ya zama kaisu ya zama januni ya zama januni kuma ne wannan magana take faɗa akwai wanda yake cewa shi kuma an je an yi gwaji aka ga bai kamata su yi aure ba saboda genotype ɗinsu, sai ce a ba komai kawai a yi addu'a. Haske mai ne ga gidan kowa Afirka TV. KTV3 tafarkin rayuwa.